idan kana so ka kauce wa masu amfani da dark psychology a kanka, ya zama dole ka je ka nemi ilimin dark psychology. Ka je ka nemi ilimin sarrafa tunanin ɗan adam, domin muddin ka san wannan ilimi to tabbas babu mai iya sarrafa ka. Domin mutum yana fara amfani da wannan method ɗin za ka gane ba za ka iya sarrafuwa mishi ba. Abu na biyu shine ka rika bibiyan content creators waɗanda content nasu yana da alaƙa da bayanai akan tunanin ɗan adam. Wannan shi ma zai taimaka maka wajen sanin yadda mutane suke amfani da tunanin ɗan adam, sannan haka zai taimaka maka wajen sanin kanka da kuma irin tunanin da kake da shi. Ga masu bukata, muna da littattafai da suka shafi ilimin nazarin halayyar ɗan adam. Muna da littafi kaman ilimin rayuwa, muna da kuma littafi kaman ilimin nazarin halayyar ɗan adam, sannan muna da littafin dark psychology. Waɗannan duka littattafai ne da suka shafi rayuwar ɗan adam da kuma tunaninsa da ma abubuwa sosai. So waɗannan littattafan za su taimaka ma duk wanda ya karanta shi, saboda ka kasance mai neman ilimi yana da matuƙar muhimmanci. Saboda ko da shafi ɗaya ne ko biyu duk rana za ka karanta, to tabbas za ka riƙa ƙaruwa da abubuwa a maimakon ka zauna baka neman ilimi. So mai bukata ya duba profile page ina, akwai number na, sai ya mun magana a WhatsApp.